It's IB on the beat. Soyayya ko makaranta, wanne ne ba a cikin wannan makaranta ta tafi da zuciyata. Ta tafi da zuciyata a lokacin da ban yi zato ba. Kallo ɗaya da na yi mata na ji ta raina ba ɗan kaɗan ba. Ta yi min mummunar kamun da ba zan iya fitar da kai ba. Tausaya min ki agaza min, in ba ke ba zan yi rayuwa ba. Soyayya tana da daɗi, kaso mai son ka walla yafi. In dai ka so mutum baya son ka, wannan abun yana da zafi. Ki fahimci yadda raina yake ji, dan Allah zo ki samin mayafi. Dan kin zamo jini na jikina, mai sanya zuciya ta yi ƙarfi. Karatu bai yi min daɗi in ban ganki ba gimbiyata. Na rasa yanda zanai da raina, har na fita a hayyacina. Ta waki ganni masoyiyata, na rasa duk ƙarfin jikina. Ko cikin jerin su mata ke ce kaɗai wacce zana nuna. Ganta tauraruwa ta zarce dukannin su mata. Duba ko tsarin jikinta a sura, ta zarce su tsafta. Ita ce wacce ni na zaɓa, komai ta so garan zana bata. Ya habibiyata, ƙaunar ki ya cika zuciyata.